Adamu Zango har yanzu dai al'amarin family issue ɗinka har yanzu dole sai ya shigo social media kenan. Yanzu Adamu Zango baya da za ka yi rayuwa ba tare da 'yan media ko kuma a'a duniya ta san wani abu naka na personal rayuwarka ba kenan. Wallahi na rantse da Allah, ni a tunanina na zaci Adamu Zango yanzu in ma zai ƙara aure ko da zai ƙara aure to ba za a taɓa ma sanin, kamera ma ba za ta ma zo gurin ba za ma a san wani abu nashi na sirri na family issue ba. Alhamdulillah, jiya Juma'a Adam A Zango ya zama sabon ango jama'a. Kamar yadda nake gaya muku, jiya Juma'a an ɗaura auren jarumi Adam A Zango, wanda yanzu aka A Zango ango ne yau. So muna mika sakon godiya, amma ku ji daga bakin shi. Yau ka zama ni ango. A bidiyo na ke ɗaukar ka zama ni ango. Makin yan na'u sun zo su cikin su wannan karan in Allah ya so. Insha Allah rabbi. Ban taba aure da rabu da mace ba. Insha Allah rabbi. An yi an gama. Yan na'u yanzu suna jin labari za su ce kwana da za ta yi. Ko me za su faɗa. Yau ne ka zama ango na. Thank you. To, kamar yadda kuka ji daga bakin sabon ango. J-Town, me yasa kana da matsala wallahi? Me yasa ba za ka ba wa Adamu Zango shawara ta gari? Adamu Zango fa dan uwanmu ne. Adamu Zango namu ne. Me yasa ba za ka ba shi shawarar da ya kamata ba? Ban taba sanin Adamu Zango ya yi aure ba. Sai da na kalli wannan bidiyon naka Aminu J-Town. Aminu J-Town, ni abin da nake expecting zaka faɗa a wannan video shine zaka bashi shawara. Har yanzu shin har yanzu Adam A Zango bai horu ba kenan? Adamu Zango har yanzu dai al'amarin family issue ɗinka har yanzu dole sai ya shigo social media kenan. Yanzu Adam A Zango baya da za ka yi rayuwa ba tare da 'yan media ko kuma a'a duniya ta san wani abu naka na personal rayuwarka ba kenan. Wallahi na rantse da Allah, ni a tunanina na zaci Adamu Zango yanzu in ma zai ƙara aure ko da zai ƙara aure to ba za a taɓa ma sanin, kamera ma ba za ta ma zo gurin ba za ma a san wani abu nashi na sirri na family issue ba. Amma sai gashi an yi mar bidiyo yana wasu maganganu ma har da ma irin jefa maganganu irin habaici. Wallahi Adamu, ban ji daɗin wannan bidiyo ba. Na rantse da Allah, ni I thought kawai sai dai kawai a sama bayan ma an yi auren da ma wasu watanni a rika jin jita-jita ai Adamu yayi aure haba yayi aure ai tun watanni kaza da suka wuce yayi aure to alhamdulillah kaza. Haka nake tunanin, saboda Adam A Zango ka ga rayuwa kuma ka ga yadda ka ma ga masu kaunarka da kuma makiyanka, kuma sannan kuma ka ji maganganu marasa daɗi, ka ji wulaƙanci a al'amarin sakin matarka da kai a baya. Wallahi na ɗauka wannan zai zama maka lesson. Wallahi jama'a, ina da magana da nake so ne mai muhimmanci wanda ina tunanin sai mai hankali zai fahimci wannan bayani na. Wallahi tallahi, kun ga wannan yawan aure da Adam A Zango yake yi, na rantse da Allah, ni a guri na ni iya wannan aurace da yake yi shi yake nuna min cewa Adam A Zango mutum ne mai tsoron Allah. Saboda idan ba Adamu Zango mai tsoron Allah bane, wallahi da wani ne zai haƙura. Amma yana gudun ya je ya faɗa zinace. Duk wanda kuka ga yana yawan aure, wallahi gudun zina ne. In ma mace ce kuka ga tana yawan aure, tana fita ta yi zawarci, ta sake yin aure, ta yi ta fita. Yanzu kaman wannan yarinyar ce ai, Sadiya Haruna, da ake ta cewa tana yawan aurete, ban taɓa mata bidiyo ba. Saboda ni a tunanina idan naga mutum yana yawan aure to gudun zina ne. So shi yasa, sannan kuma ina so ku sani wannan yawan aure da Adamu Zango yake yi, wallahi tallahi, in dai ban san dai wasu rayuwarsa, wasu halayensa, wasu ɗabi'unsa ba, amma in dai yana yin sallah lokaci 5, yana yin duk wata ka'ida da addinin musulunci ya faɗa, to ina mai tabbatar muku da cewa Adam A Zango insha Allah dan aljanna ne. Saboda duk mutumin da zai guji zina ya rika yin aure, saki halal ne, saki ba haramun bane.
sannan ba mamaki duk wannan sakin da yake wallahi kar ku sha mamaki na rantse da Allah ba mamaki wallahi laifin ma ba daga shi bane so komai zai iya faruwa mu duk wanda yake da aure ya san halin mata duk wanda yake da aure yake ya aje mata a gidansa wallahi ya san ɗabi'un mata kuma koma waye kai na rantsa da Allah zaman hakuri kake yi so da a gurguje Adam A Zango ban ji daɗi media ta san wannan auren naka ba na ɗauka ka horu wallahi sannan magana ta biyu wannan yawan aure da kake yi ni na sani wallahi imani ne saboda gudun zane ne yasa kake yin aurace Allah ya samu dace